Lelega ana ankwanta da kinkuweu. An wuce. Lele ya je ga atan. Sun ba mu kura sun wuce. Ga ambu kale na ya shan bambo. Lele ambu kale ya ta shan bambo jama'a. Doki goma ga atan andi bi abin gashi. So askala ci wana ga abin da suka yi. Ana kare. Kita mau ke. Kita mau ke.